Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Hajiya Aisha Muhammad Adam. A cikin wannan fim din namu mai suna Sarki Goma Zamani Goma. Na taka rawa, rol dina shine suna na Hajiya Bilki. Hajiya Bilki dai mijinta mutum ne mai budurwar zuciya, kuma ni ina tattalin ƴaƴana, ina koya musu tarbiyya, shi kuma bai damu da tarbiyyarsu ba. Ina kira ga masoyana gaba ɗaya kuma haɗu da ku ranar haska wannan fim din, domin fim ne shahararre ƙayatacce. Gashi location ne muke ta jin daɗi. Producer mu, director mu gaba ɗaya ana kula da mu, kuma muna jin daɗin wannan location din. Mun haɗu mun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Gaba ɗaya cruise din mu, gaba ɗaya mu cruise gashi nan muna tare da su maza da mata, da light da camera da sound, dukkan su hatta welfare gaba ɗaya ana kula da mu, mun ji daɗi sosai. Allah ya ba wa director mu lafiya, ubangiji ya ba mu sa, Allah ya ba producer lafiya, ya ba mu sa. Ni kwake na bara gama